A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri da yake wayar da kai da kuma inganta rayuwa da addini, domin sai da lafiya akan yi ibada. Lafiya ita ce mutum. Bayan ƙorafe-ƙorafe da muka samu game da matsalolin mata, wanda a cikin comment ɗinku mun karanta mun ji bayananku cewa shin wai Malam Abubakar ko kuma Dr. Mai Godiya ya manta da ku ne? To ku sani ban manta da ku ba, don kowa yana alfahari da mata, domin mata cikon gari, in babu ku babu gida ko ba gari. Idan kuma kun yawa an ce gida ya yi kyau, wasu suka ce ya ni dai ba za a ji a bakina ba. To masha Allah, a yau insha Allahu rabbi za mu tattauna dai a gurguje. Malam Abubakar, abin da nake kokarin wayar da kai ku fahimci larurar ku, domin kada ku je ku yi magani daban cuta daban. Kullum ina kokarin jan kunne ga masu magani, ma'ana likitan masu magani ne da su kansu waɗanda ake ba maganin. Domin me, na lura kowa in ya tashi sai ya ce kaza na maganin kaza kaza, ko don samun follow up abin da yake haka da ba haka ba. Sai na ce to bari in ɗau wannan mataki na sanar da cuta, domin mun gane cewa duk wanda ya gane abin da ke damunsa a cikin larurarsa cikin kashi 100, to lallai ya samu 70. Tauran 30 kawai bai wuce in dai an fahimci cutan a bada magani yayi. Amma fa idan aka je aka yi ta magani da bai cuta da ba. To a wannan ba tare da bata lokaci ba, muke so mu magana akan matsalan mata, abin da ke damun mata. Cikin tambayoyinku muka ɗauka muka amsa, muka so mu yi bayani akai. Kan bayani da wanda suka yi tambaya akan matsalar rikicewan al'ada wanda turawa suke kira period ko yawwa, ko kuma batan wata idan aka saka ya shi kenan, kamar yadda iyayenmu suke yi. Allah ya saka musu da alkhairi. So alhamdulillah, matsala na rikicin al'ada lallai wannan ba karamin matsala bane. To akwai abubuwa da suke sabbaba rikicewan al'ada. Ina so ku bude kunnuwanku ku ji, domin ku gane abubuwan da ke sanya rikicewan al'ada, wanda suke tun daga zamanin da har zuwa bincike na zamani. To alhamdulillah, daga cikin babban abin da ke sanya al'ada ta rikice, jini ya yi ta zuwa ko kuma ya dinga wasa. In ya zo wannan watan, wani watan ba zai zo ba, ko in ya zo kwana ɗaya, wani watan ya yi kwana 10, wani watan ya yi 7, 5 ya tsarce, ya ki tsayawa standard yadda Allah ya halicce shi bisa ɗabi'a, ya saba. To ga abubuwan da ke sabbabawa ɗaya bayan ɗaya. Farko akwai ciwo na sanyi, ma'ana sanyin mara kenan da Hausance, wanda ake kira UTI kenan, inji tura, urinary tract infection kenan. A ƙarƙashin haka akwai wasu ciwuwuka da suke samuwa duk a ɓangaren wanda yake ciwo ne na mara ɗin kanshi, yakan sanya rikicewa. Akwai wayanda suke fama da fibroid, ma'ana gyambo ya fito ko kuma ɗauri ya fito a cikin maran kanta, ko a samu wani ciwo irin su kamar cyst ko ovarian cyst ko fibroid, duka da sassansu suna sanya rikicewan al'ada. Da ciwon mara mai tsanani, a fahimci wayannan abubuwan a ƙarƙashin sanyin mara, wanda shi babban abin da ke kawo su shi kanshi sanyin mara ɗin. Sanyin mara yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo wannan ciwon, kuma da kuma rikicewa na al'adan ya rikice gaba ɗaya. To idan an fahimci wannan, a ƙoƙarin magance shi, wanda muka ce yana da alamomin fitar da farin ruwa na bangare da sanyin mara, fitar farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, da dukkanin wasu alamomin mun yi bayanin su, wanda mutanenmu suka ɗauka kawai a ce infection. Yes, to mu je a infection din, duk da kalmar nan mun gaya muku cewa tana da ma'anoni da yawa, tunda turawa sun ce any inflammation in the body, ko kuma dukkanin wani mike ko tabuwa a cikin jiki ko baya, ciki internal or external, za a iya kiran shi infection, ba lallai abin nan ba. Sai muke son ƙarin bayani mu wayar da kai. To lallai kuwa wannan sanyin maran yana ɗaya daga cikin abin da ke sanya rikicewar al'ada. Ƙarƙashinsa mun yi bayanai ciwuwuka na zamani da ake samu. Sai abu na biyu, masu family planning, gujewa neman tazaran haihuwa. Masu yin tazaran haihuwa suna fama da wannan ciwon, za su iya samun rikicewan al'ada ya ta zuwa
ya ta zuwa ya ki tsayawa ko da yaushe ya ta zuwa. Masu samun wannan su ma suna samun matsala, wanda suke neman tazaran haihuwa, neman gyaran menene ke neman kiba sai a samu rama. Ka je kin nemi tazaran haihuwa an sa wanda ake cewa akwai kanula ne suke sawa ko implant da suke kiran shi dai abin nan nasu da ake sawa a gefe, shi ma yana rikita al'ada. Da kin ga al'ada ki ta rikice, ki kokari ki je ma abota abun, ba wai ki je ki ta shan maganin gyaran al'ada ba, a'a idan system ɗinki bai karbi wannan abin da aka sa ba to ai kokari a cire shi. Duk da mun yi muku bayanai yadda za ku nemi tazaran haihuwa a zamanance wanda bincike ya bada, da kuma bangaren islamically yadda za ku iya yin tazaran haihuwa wanda muka kawo. Akwai ovulation period, wannan akwai a cikin ovulation period mun yi bayani akan abin da suke kira danger period, ma'ana lokacin da in dai aka yi mitin za a iya samun rabo idan kwan ya sauko. To ai kokari a mai da hankali wajen wayannan, wanda akwai layi na azalo wanda addini ma ya zo mutum zai yi azalo, ma'ana ya zubar da abin haihuwansa ba tare da abin sa ya shiga na mace ba. Wannan kenan, duka wayannan abubuwa ne da za a yi kokarin kiyayewa domin al'adan ta daidaita. Sai kuma waɗanda masu ko kuma mas'ala na junnu ya shafe su ma za su samu wannan rikicin, musamman junnul ashik. Muna ta jan kunne junnun ma'aurata, wanda akwai yadda mata suke gayyato shi wajen barin tsaraicin su, wajen rashin addu'a in za a kwanta, wajen kallon fina-finan banza sai da yake kawo wannan. To shi ma wannan junnun sai ya zo musu a matsayin namiji, ya dinga kwanciya da su, yana saduwa da su, sai kaga al'adar ta rikice, har ma akan samu cikinsa ma ya ɗauki cikinsa saboda me wannan shaidanin, amma cikin ba wai zai bayyana ba, za a iya jin abin yana yawo da dukkanin matsalan na da faɗi. Amma a takaice idan aka fahimci wannan akwai magani. Mata zan ba ku formula, amma ba a wannan ba, a bibiye na a karatuna na gaba insha Allah za mu bayyana yadda abubuwan da kuma yadda za a magance wannan. Mun yi bayanan akan larura guda 2 ne zuwa 3 tak, wanda junnu ke sabbaba rashin rikicewan al'ada, wanda sanyi ke sabbabawa, da wanda kuma family planning ke ta ma'ana tazaran haihuwa ke sanyawa, wannan ke sanya musu rashin rikicewan al'ada. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, sai kun ji mu a karo na gaba insha Allahu rabbi. Daga na kuma Abubakar mai godiya nake ce da ku huta lafiya. In wannan shine farkon ka shiga na wannan channel na mai godiya online TV, so kai kokari kai subscribing, ka danna kararrawa, sannan kai sharing ma al'umma, kowa ya amfana. Duk yayin da muka saki sabon bidiyo mai amfani zai faɗo ka babu gargada, ba wani jira.